Assalamu alaikum. So insha Allah a wannan bidiyon zan gwada mana wani simple step wanda za ka yi participating a wannan Hana gateway a airdrop din nan da testnet ne. So amma a hali yanzu step ɗaya kawai suka fitar. So ga bidiyo insha Allah cikin sauƙi. Gari dan zo yawwa, so ga link na ajiye a group, so kawai za ka zo ka taɓa link ɗin ne. Yawwa in ka taɓa gashi nan, so zai kawo ka wannan fejin. Gashi welcome to Hana gateway wallet between crypto and real world with trustless on/off ramp. So kawai sai ka taɓa sign up with Google. Yawwa ka taɓa sign up with Google. So gashi nan, so kun gani? So yanzu in ya buɗe, yawwa so he ka zaɓa da wanne account za ka yi amfani da shi. In email ɗinka suna da yawa, kamar ni yanzu ga email guda 4, to zan zaɓi ɗaya. Okay, so zan jira sai ya yi connecting, sai ka danna continue. Sign in to Hana gateway, ka danna continue. So gashi na danna continue. So zai yi searching, zai buɗe. So kun ga sun ce ka zaɓa password. Suka ce at least 12 character, at least 1 capital letter, at least 1 lower case, and then at least 1 number. Idan ka ji an ce lower case ana magana akan small letter, idan ka ji an ce upper case kuma ana magana akan capital letter. So yanzu zan zaɓi password. Misali yanzu sai na ce bari na yi amfani da password ɗin da nake amfani da shi 308539. Okay, sai na zo na yi repeating ɗinsa a ƙasa. So yanzu na zaɓi password. Okay, bai cika ba, sai na ya kai 12 ko 3984. So har yanzu dai wallet ɗin bai cika ba, bari na sa wani mai abun nan 30853984. Yawwa so yanzu wallet ya cika, password ya cika, sai ka danna wannan ɗan abu pink ɗin. So yanzu gashi nan, yanzu kun ga ya buɗe min wallet. So test token have been sent from faucet, stay tuned. So kun ga yanzu da a turo test token. Kun ga an turo test token dala nawa? Dala 87,230. Kar ga an turo maka wannan abun ka je ka rikice fa, ka je ka fara kokarin taya wani fili a unguwanku na testnet ne. Kun ga abin da suka turo, sun turo coins ɗin nasu guda 5, sun turo Bitcoin guda 1, sun turo Ethereum wanda yake kan asalin ERC20 guda 10, sun turo USDT guda 10, sun turo Ethereum wanda yake kan Arbitrum 1 guda 10. So shine in ka haɗa su kuɗinsu dala 87,230. Su ba mamaki ka gama airdrop ɗin su zo su raba ka samu wannan kuɗin a airdrop ɗin a bagas. So bayan ka gama wannan, ka buɗe wannan fejin, he ka zo ka gefen hannun daman nan ta ƙasa ƙarshe ga wani abu kamar setting. Za ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka zo, sai ka ga farko setting general show private key, sai ka danna show private key ɗin nan. So zai buƙaci ka saka password ɗinka. So he ka saka password ɗinka, gashi na sa, he ka yi ticking ɗin box ɗin nan, sai ka danna show private key. So sai ka yi copy ɗin wannan private key ɗin, sai ka je ka adana shi. Saboda wannan private key ɗin shine key ɗin wallet ɗinka. Su ba passphrase suke da shi ba, private key ne. So idan ka je ka adana private key ɗinka, sai ka dawo kan wallet ɗinka. Ga test token sun turo. Za mu buɗe group ɗinmu ko zuwa can anjima ko zuwa gobe. Duk waɗanda suka yi register sai su ajiye wallet address ɗinsu, sai mu yi testing. Kawai testing ɗin shine abin da za ka yi, kawai ka ta ɗaukan wallet address ɗin mutane kana rarraba musu wannan coins ɗin da aka turo maka. Ka ta turawa kawai sai ya ƙare in ka ga dama. Ka yi ta turawa, ana son transaction volume. Ka ta turawa. So ina ga in muka buɗe group in mutane sun yi participating da su ajiye mana wallet ɗinmu. Abin da ya sa kuke ji ina ce muku muna yin airdrop testnet. Kaga shi testnet ba ruwanka da wani referral fa. Ba ruwanka da referral, kawai kai ne za ka yi abunka hankalinka kwance. Kuma waɗanda suke backing ɗin wannan project ɗin su ne Binance Labs. Binance Labs kuma kowa ya san su inda yana crypto, inda suka rungumi coins to he ya kai labari. So Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. So waɗanda suka yi wannan hana ɗin, wannan testnet da muka kawo na hana ɗin nan, so waɗanda ba su iya transaction ba, so ga yanda